abinda ka shuka wallahi shi zaka girba. Abinda ka shuka shi zaka girba. Duk abinda ka ga kake a rayuwa wallahi tallahi kana yi wa kanka ne. Idan alkhairi kai wa kanka kake yi wa, idan sharri kake yi wa kanka kake yi wa. Wani iya damuwarsa a rayuwa abokan aikinsa, yana jin haushin wani, yana jin haushin wani, yana jin haushin jarin wani, yana jin haushin sana'ar wani. Duka damuwar mutane hasada ta da baibaye shi a zuciya, shi bayi so wani ya ga ya ci gaba. ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na uku, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Waɗannan addu'o'i ne masu muhimmancin da bai kamata mu manta da su a irin wannan yanayi ba. Wallahi muna da abokanan gaba, muna da makiya, muna da waɗanda suke da mugun nufi a kanmu, su jefa mu cikin damuwa da tashin hankali. Ba abokin da ya isa ya shirya da abokinsa. Annabi ya buga da babbansa Abu Talib, magana ta ƙarshe ya ce mishi ya qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah. Ya ce babba, ce la ilaha illallah kawai faɗi in ce zan rike la ilaha illallah na tafi da ita filin alkiyama na kai gaban Allah na ce ka taɓa cewa la ilaha illallah. Abu da haka sai kalli babban abokinsa ne ya ce mishi a targab an millati Abdul Muttalib. Ya ce watan baban kaɓatacce ne kenan. Abdul Muttalib shi da bai ce la ilaha illallah watan shi ya mata. Yanzu zaka kyamaci tafarkin babanka. Sai ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam kai hakuri Muhammad. Yace duk abin da kake kai ce wallahi na san gaskiya ne. Amma kun dan yara ne. Haka ne da haka tsofai a cikin. Shi yasa na daga cikin sharrin miyagun abokai. Yana daga cikin sharrin miyagun abokai. Yau da safe malam Aminu ya ci nasiha akan wannan gaba. Yana daga cikin sharrin kai baka san ranar mugun aboki ba sai ran da zaka mutu. Malam Ibrahim duk wanda ya kullu da mutanen banza ka san ko mutuwa da ka yi asibiti su ne a kanka. Abokanka su ne bas mutanen da su je. Ai ba za ka san sharrin mummunan aboki ba wallahi sai ran da zaka bar duniya. Yau ana cewa mota ta buge ka, waɗannan abokan su ne na farko zuwa asibiti. Tunda abokanka ne, tare kuke hira, tare kuke wuni, tare kuke komai, kar ka yadda ka sarrafu da mutumin banza. Za ka gane kuskuren karen da zaka bar duniya. Yanzu abin da ya daga cikin abin da ya cuci Abu Talib su Abu Lahabi. Tunda su ne manyan abokai. Kaga abokinsa asibiti ka ce mishi ya tafi ne? To haka mutanen kirki kana alaka da mutanen arziki ko cewa aka yi mota ta buge ka kafin a gidanku a fita waɗannan abokan su ne a gaba. To su kuma dama suna isa daga kallon yanayinka da sauransu da su fara ce maka kulla ilaha illallah. Dan shaye-shaye zai ce maka kulla ilaha illallah. Kar ka yadda ka sarrafu da mutanen banza. Duk inda mutanen banza suke zama ka daina zama. In kuka saba su ne mutane na farko na zuwa kanka. Sau nawa kake ganin sallan gawa da ai kana zuwa gun in kaga yan shaye-shayen nan da yawa to ka san mutumin su ne. Ko kuma haka bane idan mutumin su ya mutu da ka samu su suke fara zuwa wuta. Haka ne ko ba haka ne? Bata yi rana ba zama da mutanen banza, ba ta yi rana ba. In daba ce majalisi ne wajen zama ne ka fara ganin yan tashan nan sun fara zama ka bar wajen cikin mutanen kirki kai haƙuri ko ana ma da siya baka jin daɗi kai haƙuri. Daga inda suka ji wani abu ya taso maka su ne a gaba. Jama'a mun fahimta? Ka yi ƙoƙari ka lazimci mutanen arziki na kwarai. To haka ya mutu akan kafirci.
Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi ke shirye da annabi ya tambaye shi cewa ma firasul janna, menene kuma da shan aljanna, ma'ana da me zamu yi da shi a aljanna. Yace ka ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan da she ne a gidan aljanna. Saboda haka duk mutumin da ya faɗa haka to yayi wani da she ne a gidan aljanna. Don haka ka faɗa ka dasa, ka kuma faɗa ka dasa, ka kuma faɗa ka dasa. Saboda haka iya faɗan ka iya. Wanda suke firar dare su je su ta zama har 30 dare sai matarsa ta yi bacci ya dawo zai amsa tambaya a wurin Allah. Tabbas matarka tana da haƙƙi ka zo ka saurare ta ka yi hira da ita ka ji damuwarta. Duk yanda kake da ɗawainiya, duk yanda aiki ya maka yawa, wallahi baka kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi duk duniya suna jiransa a waje, har a zo ana masa yunadunaka min wara'il hujurat, a zo kofar gida a kikewaye, abubuwa sun yi yawa, amma manzon Allah zai fito ya saurare su ya ji. Duk imaninka da Allah, ko da a gidanku ne aka fara limancin juma'a a Najeriya, kuma a kofar gidanku aka fara masallacin farko, in dai baka jin wa'azi baka jin Allah ya ce, ba a tunatar da kai annabi ya ce, kullum ka kare ka karanta newspaper, ka yi browsing internet, me aka ce a duniya, ka kalli BBC World, CNN, ka juya daga can ka koma can, babu wata harkar wa'azi tare da kai. Duk karfin imanin sai yayi fading, sai ya lalace. To da extent da zaka fara gwagwantan kai Allah nan ma akwai shi, sai dai ba dole bane. Yadda kuke cewa din nan namiji ba dan goyo bane, wallahi ba haka bane. Wallahi in kika kyautata wa mijinki, wallahi duk iskancin shi ya san ke mai mutunci ce. Amma za ni ce tattar da mu je mu, shi dan banza ke kuma kika zo kika yi halin banza, in ya wulakanta ki sai ki ce ai macuci ne. A'a wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan ne. Az-zalimi ne ya aure az-zalima, shi yasa kuke wahalar da juna. Ne dan bokon ne mai nazarin me ya kamata wanda zai kawo ƙasa ci gaba. Yasa hau wannan Buhari naku da kuke cewa in ya hau ba zai abin da kuke so ba, don ba malami ba ne, ba addini ne ya dame shi ba, shi ma tunani ne kawai na adalci irin na 'yan boko. Adalci irin na 'yan boko shi ma shirme ne ke cikin shi. Saboda haka in har ana maganar ba mai gaskiya sai Najeriya, wane ne kuke cewa? A Najeriya sai mai gaskiya, ba irin su Buharin ba ne kawai. Gaskiya ce a rashin masu gaskiya, saboda ba malami ba ne, bai san addini ba, bai fahimce shi ba. To amma a irin waɗannan damagan da ake ciki shine ake ganin gwammashi, amma shi ma ya haushi zai baku. So idan To kada ya zama tunaninka wai duk ya takaita akan certificate, kuma certificate din ya zama theoretical ne, hatta practical abubuwa baka iya ba rayuwar musulmi ne haka ba. Ya dace mu zama kaman karago, ta ko ina ka faɗi bayani. Aiki ya samu bai samu ba in na shiga kasuwa na iya, saboda zan yi kaza, in ban iya ba kuma to ai na iya makanikanci, in ban iya ba zan iya kafintanci, in na samu jari kuma zan iya zuwa Lagos, zan je Aba, a'a zan tafi China na kawo kaya. Haka ake ya zama